Bueno, Cali. Hey, sé que Háganse. tengo pizza. Luisa. Buen nombre. Luisa H. Luisa, ¿cómo va? Sí, matar el grupo de greba. Su chancay. Sa'adu. Sa'ar chancay. Yo ahí te chamo coche en el tazo. Ta chan bangaren hannun dama. Don wai me baka mata tun kuji ne To mene ne? Mijin magan tudu. magan magan mu kawai In shi za ka zo ba zai dawo yanzu ba don jiya ma ya bar gari ya tafi onacha. Baba nan za ka raka ni kawai ka yi madadi madadi mata aure ce fa ai ka ji kuma mata aure ce fa madadi kai ka san hukuncin neman mata aure kuwa madadi ba wani hukunci soyayya ce ba wanda zai san ana yi daga ni sai ita ne a cikin ai Allah amma ya san kana yi ko ai ka ji me haka ka san hukuncin mata aure kuwa ka san hukunci hulɗa da mata aure kuwa madadi ka tsira ta Allah wallahi lafiya ba ta hakura ko a masu kallon mu kullun ina faɗa cewa a duk inda ka tsinci kanka kana da damar da zaka yi taimako taimako ta kowace irin fuska ta kowace siga wannan matasa da suke zaune su biyu suna zaune ɗaya yake bashi labarin cewa akwai wata mata mata aure da suke chatting da ita har take nusashe shi cewa mijinta mai yawan tafiye tafiye ne tana iya gayyata sai je gidansu su ya su ya da alfasha ko su aika sa wani fasadi a ina kira ga matasa mu ji tsoron Allah mu taimaka wajen duk inda muka ga wata barna ka yi ƙoƙari ka hana wanzuwar wannan barnar saboda haka ina kira ga dan Allah dan annabi malamanmu da al'ummar da muke tare da su mu taimaka wajen wayarwa da mutane kai mu taimaka wajen hana aikin alfasha da barna mu yi taimako mu taimaka mu taimaka mu taimaka mu taimaka na gode.